Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da zuwa a wannan bidiyo inda za mu yi bayanin yadda za ka riƙa samun kuɗi a cikin Seller ɗinka. Mutane da dama suna samun kuɗi kamar haka da kuma haka da kuma haka. So duk waɗannan suna samun kuɗi ta hanyar Seller account. So zan koya maka step by step yadda za ku buɗe Seller account sannan kuma ku fara kuɗi a online, ku fara samun kuɗi a online. Kawai abin da kake buƙata ka biyo mu step by step a cikin wannan channel mai suna Barmu E-commerce Academy. Kawai baka da matsala, duk wani bidiyo da kake buƙata game da wanda yake magana kan e-commerce to zaka same shi a cikin wannan channel insha Allah. Kawai abin da za ka yi, ka je YouTube ka yi searching Barmu E-commerce Academy. So za ka ga logo na channel ɗinmu ya bayyana. A nan ne za ka ga logo ɗin nan, wannan shine logo ɗin channel ɗinmu. Sai ka danna mana subscribing, ka yi following, kuma ka yi liking, ka yi sharing, ka yi kuma commenting, saboda duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo za ka gani. So kawai kai tsaye in kana so ka buɗe account ya za ka yi, ka bi mu step by step daga wannan farkon bidiyon na har ƙarshe. In kana so ka fara samun kuɗi a online, kawai sai ka shiga zuwa cikin search engine ɗinka, that is ka shiga zuwa cikin browser ɗinka, sai ka je sai ka searching seller.co, sai ka ce seller.co. So sai ka zo da ka ce seller.com sign up, wannan shi za ka danna, kawai sai ka danna shi kai tsaye. Sai ka zo inda ka ce sai ka zo seller register, wannan wajen sai ka danna shi. So kawai ka natsu ka bi mu step by step, kar ka yi rushing ka je ka wani abu wrong. So gashi nan aka ce maka me information da ake da bukata ka saka, sai ka zo nan sai ka sa sunanka, wani suna za ka yi amfani da shi. Misali yanzu sai in ce Barmu, zan yi amfani da Barmu misali. Nan kuma sai in zo sai in danna e-commerce misali. Suna academy na, email address wanne nake son yi amfani da shi, sai in ce zan yi amfani, ka tabbatar ka yi amfani da email address wanda yake nan valid, wanda yake aiki. So a cikin channel ɗin nan akwai bidiyo da ne wanda yake inda nake koyar da yadda mutum zai create an email address cikin sauki ba tare da ɓata lokaci ba. Ka je kawai kai watching wannan bidiyon, kai liking, kai commenting, sannan kuma kai sharing saboda mutane su ma su amfana. Sai ka zo sai ka setting password ɗinka, da fatan muna fahimta. To wannan sai ka zo sai ka sa password ɗinka. So za ka zaɓa password wanda ya kai kimanin length guda 8, sai character guda 8 kenan. Sai ka zaɓa, ka tabbatar ka saka password ɗin da fa ba za ka mance da shi ba, ko sunanka da sunan babanka ko sunan garinku ko sunan ƙauyen, ka sa password ɗin da dai ba za ka mance da shi ba. So ka tabbatar kuma password ɗin ya zama guda 8, sannan kuma must contain a letter, idan yana ɗauke da letters, da kuma must contain a number, da kuma yana ɗauke da number. So kaga duka wannan nuna mun good. So password na yayi daidai kenan. Sai ka zo nan inda aka ce sign out ɗin nan, sai ka zo sai ka yi ticking ɗin shi. So in ka yi ticking ɗin shi sai ka jira wannan verify ɗin box nan in ya fita sai ka verify. So ya cika kawai sai ka danna verify you are a human, kai ba robot bane kenan. Immediately in ya gama shikenan. So me ya rage wanda ba mu yi ba? So sai ka zo nan inda aka ce confirm password, ka sake confirming wannan password ɗin da ka saka nan, shi za ka sake sakawa a takaice. So gashi nan kun ga ya nuna mana me create account. Bayan me za ka yi, za ka saka sunanka da kuma gashi nan duka dai waɗannan suna haɗe. Ka sa sunanka ko sunan babanka ko sunan babanka ne, ka sa sunanka duk dai wanda ka yi su okay. Sai ka saka kuma email address da ka tabbatar yana aiki, wanda ka san password ɗin shi na ɗaya kenan, biyu kenan. Sai ka zo sai ka saka password ɗin da za ka riga buɗe wannan Seller account ne a koda yaushe, na biyu na uku kenan ko. Sannan kuma sai ka zo nan sai ka confirming wannan password ɗin da ka saka nan. Password da ka saka nan shi za ka zo ka sake saka nan, wannan kenan. Sai ka zo sai ka tiki wannan box, in ya nuna maka success shi kenan. Sai ka zo sai ka tiki wannan sign up for Seller account, means you agree to our privacy policy and terms and conditions, shi kenan. Sai ka zo ka danna ka ce create account.
sai ka danna shi. So kai komi a cikin natsuwa, kar kai shaf shaf. So in dai ka tsaya ka koyi wannan din, insha Allah kai ma zaka fara samun kuɗi kamar yadda kowa suke samun kuɗi online. So dan me zaka bude wannan account, sai ka danna inda wannan saving din nan sai ka danna, saboda duk lokacin da ka shigo zuwa cikin Sela account din, kawai da har je kai ka zuwa cikin dashboard ɗinka ne, ba sai ka sake sa password din ba. An gane ko? Wannan shi na gaitace. Dan me zaka bude saboda ka riga saka ka daura kaya ne akai, ko kuma zaka bude account ne saboda ka zama affiliate marketer ne, ka riga sai da kayan mutane, ko kuma zaka bude account ne saboda kai ka zama customer ne, kana sayan kayan mutane kawai. So ba wannan muke bukata ba, kuma ba wannan muke bukata ba, wannan muke bukata. Muna so mu riga sai da kayan mu ne, ba wai mu riga sai da kayan wasu ba. To sai ka cikin wannan box din, in ka cikin wannan box din sai ka zo sai ka danna inda aka ce continue as a creator. So muna level na ƙarshe, sauran mu kaɗan mu ƙarasa. To sai ka zo nan sai ka select inda aka ce select a gender, sai ka ticking. So ni namiji ne, kawai zan danna nan male kawai. In kai na mace ne sai ka danna female. In kuma non binary ne, in ma prefer not to say, da yawa wahala da kai ba namiji ba kuma kai ba mace ba. To in ke mace ne ki danna, in kai namiji ne ka danna wannan. Shikenan ta kace ba tare ɓata lokaci ba. Sai ka zo date of birth, ka tabbatar ka sa date of birth ɗinka daidai. Kawai zan yi amfani da wannan ɗin a takaice. Sai ka zo nan inda aka ce phone number, ka saka phone number da ka san tana wayarka, wadda kana aiki da ita, ba phone number ɗinka wanda ta ɓace ba, domin za a iya tura maka code a ciki, kuma da shi za ka riga samun alert. So ka saka phone number da ka san kana da shi a takaice ba tare da bata lokaci ba. To sai ka zo sai ka saka. So wace phone number za ka saka? So ni dai zan yi amfani da phone number, misali sai in ce ina amfani da wannan. So zan yi amfani da wannan. So a ina ka ji labarin shi wannan course din, na ka ji labarin ita wannan Sela account din. To sai ka zo sai ka ce YouTube, saboda a YouTube ka gani, ko in ma Facebook ne, in ma TikTok ne, in ma ina ne, sai ka saka wannan manhaja din, sai ka saka save. Kana yin wannan fa shikenan fa account din ka ya creating. Shikenan fa kawai fa ka creating account a takaice ba tare da bata lokaci ba. To ga wannan wurin ne suka ce maka your email address is not verified. Check your inbox for the email, or you can resend the verification link if you have not got it. So sun tura maka da verification email ɗinka, sai ba su verify ba. Yanzu sai ka koma cikin Gmail ɗinka, sai ka je sai ka danna kai confirming, kai verifying ɗinsa. So ina shi ke gashi nan. So gashi nan sun turo mana verify your email address. To kawai sai ka danna nan. So in ka zo gashi sai ka danna confirm your email, kawai sai ka danna kan wannan wajen din. In ka danna kan wannan wajen din, kai tsaye kawai zai dawo da kai zuwa cikin Sela account ɗinka. Kun gani success email verify. So wannan fa shine kawai a takaice fa yadda zaka creating account ɗinka. So sai kuma zuwa next video. A next video za mu yi bayani game da yadda ake yadda za ka yi add bank detail kuɗin, inda za ka saka account number ɗinka idan ka sai da product ɗinka, inda seller za su tura maka da kuɗinka. Nan kuma inda za ka adding account, nan kuma inda za ka set up ɗin seller page ɗinka. So wannan sai mun haɗu a part 2. Wannan shine part 1, sai mun haɗu a part 2. Wassalamu alaikum. Ku ji daɗin wannan bidiyon, ku yi like, ku yi commenting, kuma ku yi subscribing, sannan ku yi sharing zuwa mutane su ma domin su amfana. Kowa muna so ya riga samun kuɗi online da wannan waya ta hannunsa, ba kaza kana ta chatting kana wasting data ɗinka ba tare da kana amfana ba. Wassalamu alaikum, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Ku biyo mu a sannu.